Ina muku maraba izuwa sashi na dogon labari a babin soyayyata da wata bamisriya a kasar Cairo. Da kwai wani lokaci ni da abokaina da yake an ba mu hutu a makaranta, muka yanke shawarar mu tafi yawon shakatawa izuwa jihar Iskandariya, wacce aka fi sani da Alexandria a kasar Masar. Saboda haka muka nufi tashar jirgin kasa ta Ramses a nan Alkahira, wato Cairo kenan. Muna isa ba tare da bata lokaci ba, muka je muka sayi tikitai, sannan muka nemi waje muka zauna, muna dakon jirgin kasa da zai dauke mu na karfe 8 na safe. Kasancewar mun yi sammako sosai domin muna so mu je a ranar, kuma mu dawo Alkahira a ranar. Ko karin kumallo ba mu yi ba. Yayin da muka zauna muna jiran jirgin kasan ne, muka yanke shawarar to ya kamata mu nemi wani abin da zamu sa a bakin salati. To jama'a, wai madadin mu ita zaman da muna jiran jirgin kasan nan, me zai hana mu nemi wani abu makarya? Ni ko yunwa nake yi, ciki na fa gaba ɗaya sai kiran ayya ne yake yi, ko ba gani bane. Kage matsala ta da kai, baka jura yiwa wallahi. To ina godinta a jura yunwa da Allah. Mu nemi abin da zamu ci ka gane ko? Yawwa, ko shedan ma baya jura yunwa ga yama. Ka ji shi baka baya taba magana da shedan din, ya gane cewa shedan ma na cin abinci. An ga yama shedan na cin abinci ne? To dan kane sa, tunda ba shi yake kansa ba, dole ya ci abinci. Kare ci mu ne ganin bai zama shekake ba. To muna cikin wannan raha ne kawai, daga kaina ke da wuya. Me zan gani? Sai kawai ido na ya ci karo da wata ba misriya budurwa mai matukar kyan gaske. Zuciyata ta ce na kare mata kallo, yayin da na ganta cikin shiga ta mutunci tana zaune tana karanta wani littafi a hannunta. Na ce ina ma ni ne wannan littafin da ta rike tana karantawa. Ina kara mata ilimi, sannan ina sanya ta nishadi. Na fara nisa a cakwalkwalin mafarkin zaune na kenan, kawai sai ji ne ɗaya daga cikin abokaina ya ture min kafa. Karin lamala, Allah ta ma magana, ko tunani me kake? Kai kana da matsala da Allah, ka rubu da shi mana haba. Kai malam, wallahi sai harba mana wannan musun da muke yi. Kana ji ba? Eh ina ji. Wai musu muke da wannan gayan. Da dadi na kake ji, bayan cikin ka yayi matukar kullewa, ka gane? Kullewa, iya kullewa din nan. Kawai ka samu ka saki tusa. Wallahi wallahi. Ko kuma irin fitsari ya matso ka din nan na fitar hankali. Ka shiga ban daki, a gurje ka bangace kuma ka gane? Kana zuwa kawai irin sai ka saki fitsari. Sha. Ka gane? Wai a cikin waɗannan biyu muke tambaya, wanne ne yafi baka nishadi? In kana yin sa zaka ji ka samu sakida, hankalinka ya kwanta. Kai baka mai da wannan abu musu. Tambaya ta kai, na gaya maka ra'ayina. Kuma ka zo ka ce musu muke yi. Wai wanda ka faɗa shine daidai, ni wannan na faɗa ba daidai bane. Ai ba musu muke ba, ra'ayi ka tambaya kuma na gaya maka. Kaga mallam dalla ni. Hankalina ko daƙiƙa ɗaya bai ƙara akan wannan magana da ake ba. Na juya na ci gaba da kallon wannan bamisriya, yayin da nake jin sautin zuciyata tana bugawa kamar takawar kofatan dokin sarki, yayin da yake yawon shakatawa. Wannan bamisriya tana zaune ko daga kanta ba ta yi, ballantana ta kalli wani, ni kuma na kura mata ido. Sai kallonta nake ina ta tunani a cikin zuciyata, nake tunanin ko ita ma Iskandariya za ta je, ko ina ne za ta je ita? Ban sani ba, ina ma zan sani? Nan take kawai sai na antaya cikin cakulkulin tunani, na ga gani gata muna zaune muna ta hira a cikin jirgin nan. Sai ba ta dariya nake, tana ta kyalkyalewa da dariya. Kawai sai tunani na ya katse, yayin da na ga wani ya zo yana mata magana kuma ya dauki kudi ya bata. Sai na kara mai da hankali na sosai a kansu, sai na ga ta tashi ta tafi ta nufi wajen wata na'ura da ke kusa da ita. Na'urar kuma ta zuba shayin siyarwa ce. Nan take sai na gane ashe wannan yarinya ba misriya mai siyar da shayi ce. A lokacin kuma sai naji ta kara burge ni, naji ta kara aji a wajena, kasancewa ga ta nan budurwa kyakkyawan yarinya ba misriya, amma tana siyar da shayi a tashar jirgin kasa. Kawai abokaina sun manta da magana, abinci ma suna ta hira suna ta musu. Sai ji kawai suka yi nace ku ni fa kawai shayi zan sha. Shayi? Shayi zai kusa da kai ne? Malam zaka nemi girin abinci ka nema ka san kama, ka gane ko? Ba abin da shayi zai ma. Malam ni kawai shayi zan sha. Ra'ayi riga. To ayi kenan. Kaga, ko mu je mu samu wala mu antaya. To ayi kenan mu je. Shikenan suka tashi suka tafi inda ake saida abinci domin su sayi wani abinci su ci. Ni kuma suka banna a wajen. Na miƙe tsaye da niyyar zan je wajen ta. Kawai sai naji gaba na ya fadi. Kafafuwa na sun yi sanyi. Naji kamar an daure ni. Gashi ban dade da zuwa ba. Larabci na bai nuna ba. Su ma gashi basu iya turanci ba, balle Hausa. Zuciyata tana son zuwa, amma lamiri na baya bani. Inje ko kar inje, inje ko kar inje. Hankali na tashi, gaba ɗaya na rasa nutsuwa. Kai sai naga duhu. Kawai kawai sai naga na a gabanta. Ban sanya akai naje ba, ban sanya akai naje gabanta ba.
kuma ban tuna na ga lokacin da nake zuwa wajen ta ba. Kawai dai na ga na gabanta. Gana a gabanta. Ina ta kallon ta. Na kasa magana. Sai ta dago kai ta kalle ni. Sai ta ce, "Ais haga?" Karshen fita na daya kenan. Na dogon labarin soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu dauke da cigaban wannan labari. Mun gode.